shurbi min ma'i zamza a cikin bukhari da na imam ahmad da sauransu to sai mu daura yanzu kasar na biyu karashin gaba na hudu gaba na biyar kai gaba na biyar akan albarkar zamza karashin sa an samu hadisi daga ummuna aisha annaha kana ta'milu ma a zamzam wa tukhbiru annahu alayhi salatu wa salam kana yahmilu ummuna aisha tana zuwa makka ta ibi zamzam ta sa a tulu ko a jarka ta aza akan ta ko ta aza akan raƙuminta ta zo ta aje a madina ta riga amfani da shi tace annabi ma yana yin haka wannan ya mayar da martani ga wani suke cewa wai zamzam a inda yake ne zamzam wai in ka dauka ka zo kasar ka ya zama daidai da ruwa ƙarya ne zamzam zamzam ne tunda ummuna aisha ta dauka daga makka ta zo madina da shi ko tace annabi ma yana yin haka wannan ya inganta domin littafin izalatu dahsh wal walah shafi na 166 za a samu wannan ko lamba mafi ya zo a asari khairu ma ala wajhi al-ard ma zamzam mafi alkhairu ruwa a duniya ruwan da babu ruwan da ya kai sa shine zamzam a duniyar nan fihi ta'amu min at-ta'ami annabi ya ce a cikin sa akwai abinci cikin abinci yana kashe yunwa wa shifa'u min as-saqami ko yana magani duk cuta duk cuta domin littafin izalatu dahsh wal wala wannan hadisi ta cewa khairu ma'in ala wajhi al-ard annabi ya ce mafi alkhairu ruwa wannan za mu shiga nukta na shida nukta na shida falalan zamzam to manzo Allah ya faɗa mafi alkhairu ruwa doran ƙasa ruwan zamzam yana kashe yunwa yana kashe cuta Nasiruddin Albani ya hassana hadisin nan yace hadisi ne mai kyau ya ku bayin Allah ruwa na zamzam shine shugaban duk ruwa a duniya da wani zai ce ga ruwan da ya fi zamzam to zai samu matsala a ƙidarsa duk wani ruwa a duniya ba wanda ya kai zamzam yanzu a ruwan duniya babu ruwan da ya fi daɗi kamar nahar furat yana na a sudan shi ruwan ga daɗi ga ƙanshi annabi amma zamzam kuma ko a saudiya ba su damu da shan zamzam ba shi da test mai daɗi amma annabi ya faɗa a hadisi yake cewa a lokacin annabi ya tura suhail ibn umar ya tura masa wasiƙa annabi yana madina suhail yana makka sai annabi ya tura masa wasiƙa in ja aka kitabi hadha laylan in wasiƙan nan nawa ya zo maka ya same ka da daddare fala tusbihanna kar ka yarda ka kai safe face ka je ka ɗebo min zamzam ka kamo hanyar makka da shi madina da shi wa in ja aka naharan in wasiƙar ya zo maka da rana fala tumsiyanna kar ka kai yamma hatta tab'atha ilayya bi ma'i zamzam sai ka ɗebo zamzam ka sa a zo min da shi an gane ku na gaya muku falalar shi to kun ji annabi ya aika wasiƙa ya ce marmaza a kawo masa zamzam annabi baya yarda ma ya zauna babu zamzam a gida akwai hadisin ummuna aisha da na kawo muku ɗazu annabi sallallahu alaihi wasallama ga cikakkensa kana sa yahmi ma a zamzam annabi yana ajiya na ruwan zamzam fil adawi a cikin salga gora kenan walƙirab da tuluna yana ajewa a gida wa kana yusubbu alal marda yana zubawa a kan marasa lafiya wa yasqihim kuma yana shayar da su idan mutum bai da lafiya sai karanta addu'o'i a zamzam ɗin ya bashi ya sha kuma a ce ya shafa a jikinsa sai ya warke turmuzi ya kawo da imamul hakim da baihaqi Al-Qustulani babban malami ne ku ji abin da ya ce anna ma a zamzam
أفضل من ماء الكوثر. حصل أن يتوي روان زمزم يا في روان الكوثر. كنت سأل أهير عبار وانيك الكوثر با إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك ونهر. يجب كبرك أن الكوثر ينا دزاكي ينا دكذا البركة. يجب إندي البركة روان زمزم باوي ما رواي الدنيا با هروان الكوثر. dan ne yace duk wanda ya sha ba zai sake jin kishi ba in ji kustulani yace ruwan zamzam ya fi ruwan alkausar kuna fahimta har yake cewa aka ce to me hujjar ka na ruwan zamzam ya fi ruwan alkausar ku na tsuku ji hujjar me hujjar ka sai yace hadisi ya zo cikin sahihul bukhari hadisin da yace an zo an dau annabi sallallahu alaihi wasallam aka kai shi sama don ya karbi sallah annabi Allah ya tsaga zuciyarsa sau biyu dan yana da shekara hudu yana kiwo da yaraka kanana yara kiwo sai malaika jibril ya zo ya tsaga kirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya tsaga ya da ya sauko sai je inda zamzam yake da kwanon zinari shi malaka jibril ya dauki kwanon zinarin a aljanna sai je ɗebo zamzam shi malaka jibril sai zai tsaga kirjin annabi ya cire zuciyarsa ya wanke da zamzam sai ya sake rufe masa ɗinkin ma har annabi ya rasa akwai tabon sa kirjinsa annabi ya zo yi girman shekarunsa ya kai 50 malaka jibril ya sake saukowa za su je karɓar salloli a wannan lokaci ya sake tsaga kirjinsa ya nuna masa kwano da zamzam a ciki sai ya wanke masa ko fahimci zancen ustulani ya ce da a ce alkausara ya fi zamzam da ya wanke zuciyar annabin da me alkausara tunda a aljanna ne ya dau kwano to ai a aljannar akwai me alkausara amma bai ɗibi wancan ruwan ba sai zo ya ɗauki zamzam sai ya ce to shi annabi first class ne makka da aka wanke masa zuciya a garuka first class ne ka'aba ɗin first class ne mala'ika jibrilun first class ne a mala'iku don haka ruwan da aka wanke zuciyar annabi shi ma me first class ne shi yasa ƙustulani ƙarƙashin wannan tanbihin sai istinbaɗin zamzam in a albarka ya fi ruwan alkausara don daru zamzam da shi za a wanke zuciyar farin jakada sallallahu alaihi wasallam shi yasa bai littafin almawahibul ludiniya yake cewa da malamai ba ɗaya ba biyu ba أنه أفضل مياه الدنيا والآخرة زمزم شيء في دكر وان دنيا والآخرة زمزم إننا نقول كي غني بايان الله وانا كنا وانا بايانا دوبي لتام إزالة الدهش والوالح كيف يسي متفنوك لأننا وينزو نباكو يكو كو كنا ربطو تو نوك لأننا باكو يكو dan abin da kika ji ki je ki karantar da dalibanki ki gaya musu dan alkhairi ya yadu ke ma kin zo kin ji kishiyar ki bata zo ba ƴaƴan ki ba su zo ba ki je ki gaya musu mun nemi zamzam akwai albarka zamzam suka ce na'ura ce da take tantance munafiki da wanda ba munafiki ba ibnu abbas yace wani mutum in zaka sha zamzam ka fuskanci alƙibla kuma ka ambaci Allah kuma ka yi numfashi uku idza sharibta minha in zaka sha zamzam fastaqbil alƙibla mustahabi ne ba wajibi ba ka fuskanci alƙibla wadhkur isma Allah kuma ka ce bismillah wa tanaffas salatan ka yi numfashi sau uku ma'ana in ka kurba ka kurba ka cire kanka sai ka yi numfashi har sau uku sai yace fa idza faranta in ka gama wa tadalla mina kai tatul me tatul ka koci
dar kana gyatsa fa idan faruta mina in ka gama fa hamdulillah ka gode wa Allah sannan ko suka ce abinda yake bambanta munafiki da wanda ba munafiki ba wanda ba munafiki ba yana iya koshi da zamzam yayi gyatsa saboda haka in zaki sha zamzam ki sha tatil Allah ya kaddara ke je haji ko umara to ai kin zo gidan abun ba walaki ta sha baiwar Allah dan kara ke zo kira sayin lita 1,300 a Najeriya kada kin je inda abun yake ki sha yaranki ibn majah ya kawo nan da daru kudin alhaki ya kaci almustadrak hakim yace ingantacce ne akan sharadin bukhari da muslim duk da basu fitar ba amma an raunata shi a cikin izalatul dash ko da shi ne izalatul dash ina zuwa kan shi nuɗana 8 kafin nuɗana 8 bambancin munafiki da abuna munafikai ba sa koshi da zamzam ba sa iya gyatsa da shi shi da wannan ka takhrijin sa nuɗana 8 zamzam yana gyara ido Dhahak ibn Muzahim yace balaghani ana tadallu'a min ma'i zamzam bara'atu min an-nifaq labari ya iso mai idan mutun zai rika shan zamzam ya koshi da yawa yana wanke masa munafurci a zuciyarsa har ya zai zama munafiki ba wa inna ma'aha yudhibu as-suda ruwan zamzam yana tafiyar da ciwon kai wa anna al-ittila'a fiha yajlu al-basar mutum ya rika leka yana kallon cikin rijiyar zamzam ko ko mutum ya zo da zamzam ya rika kallanta yana gyara ido yana wanke ido wa annahu sayati alaiha zamanun yakunu a'zabu min an-nil wal furat dubi littafin ahbar maka zamani zai zo zamzam zai fi kowane ruwa tesa da kanshi a duniya har zai fi baharun nil da baharul furat kanshi muna cikin muna Khartoum a Sudan akwai inda za ku ga su za ka ga kan titi haka ka yi tafiya kamar taku 100-200 sai ga firiji a bakin hanya da kuma duk gwamnati ga wa'ayin waya da za ka rika sharuwa ba to mun fi zaben firiji na kogin nil kogin furat ruwansu ga daɗi ga ƙanshi to shi ma zamzam akwai zamanin da zai zo zai fi ruwan nil da furat daɗi abinda na gaya muku a laraba da yawa yaransu ba sa son shan zamzam don ba shi da test to yanzu ma ya fara test ne to zamani zai zo zai fi kowane ruwa daɗi a duniya amma yanzu an bar shi ba test sai yawan albarka amin sumani sai mu tafi nukda na 9 dabgar she kenan nukda na 9 daga shi sai nukda na 10 rufewa shurbu salaf ma'i zamzam wa ta'thiruha fi hawa'ijihi yadda magabata suka sha ruwan zamzam da yadda zamzam ne yake tasiri a rayuwarsu wannan jigo abinda zai bude wannan babin hadisi sahihi annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma'u zamzam lima shuriba lahu ruwan zamzam duk niyan da ka sha don shi Allah zai baka akwai hadisi mai tsayi hadisi yake cewa an zo wa Jabir ibn Abdullah sahabi da ruwan zamzam sai ya sha sannan ya kara sha ya kara sha sai dalibai suka ce ma hadha me wannan kake sha akramakallah sai ya ce ma'u hadha ma'u zamzam wannan ruwan zamzam kala fihi rasul annabi ya faɗa game da zamzam ma'u zamzam lima shuriba lahu Jabir yace annabi yace mana ruwan zamzam niyyar da mutum ya sha don shi Allah zai bashi don aifuwa Allah zai baki
dan danke shiru Allah zai baki isa shiru dan hawan jini ya lafa diabetes ya lafa din niyyar da mutun ya sha zamzam din shi Allah zai bashi har ma Jabir yace arsala annabi wa bil madina annabi ya aika yana madina qabla an tufta makka kafin a cin makka da yaki ya tura sal ibn amri an anna yace ihdilana mimma zamzam kai min kyautan zamzam ka debo ka turo mu fa ba'atha ilai sai tura wa annabi mazada taini tulu biyu a cike da zamzam ibn majah ya hadisi mai lamba 362 imam ahmad mai lamba 1449 dubi silsilatu sahiha an samu daga umar dan khattab kuna ji sai na umar خليفة النبي نبي شي يزو شان زمزم بانبي چه زمزم نيه ده كشادن شبا يريك زمزم سيچه اللهم إني أشربه لذمئي يوم القيامة يا الله زن شا زمزم دن يحانا نجين إشي رانان القيامة نيه تاكين انسيرا دك جين إشي نرانان القيامة انغاني هو saboda haka ranan da za a fi tsananin ishi ranan kiyama ne to sha zamzam mana da niyyar Allah ya dauke miki ishi ranan kiyama ki sha zamzam sau daya a rayuwarki da niyyar ki cika da imani mana an gane ko wannan dubi littafi al-jawharul munazzam fi fada'il ma'i zamzam na imam ahmad ibn muhammad ibn shamsuddin abdullahi dan abbas ana masa laqabi da turjumanul qur'an in yazo shan zamzam kuna ji in ya rike zamzam na hannun shi kafin ya sha sai ta Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shafa'an min kulli da'in wannan ne ma yawanci salaf suke shan zamzam da shi Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a ya Allah ina roƙonka ilimi mai amfani wa rizqan wasi'an da arziki mai fadi wa shafa'an min kulli da'in da waraka daga dukkan cuta ko haka ibnu abbas ya rayu ga ilimin ga arziki ko ba jinya jinya eh da ko ne are mutun sai eh da yaran sa dubi al mustadrak na imam al hakim na saburi abu abdullahi al imam abu hanifa baya ja sai yazo zai sha zamzam yace ya Allah zan sha zamzam don in kasance cikin malamai da ya sha sai ya zanto duk zamaninsa ya fi kowane malami ilimi sannan kuma na hudu abubakar addinauri a cikin littafinsa al-mujalisa ya samo daga humaidi imamul humaidi ya ce muna wajen sufiyan ibn uyaina majalisin sufiyan ibn uyaina sai sufiyan ibn uyaina ya jawo mana hadisin da annabi ya ce ma'u zamzam lima shiri walau ya ce akarman kalla na ji ana cewa wai hadisin annabi ya ce ma'u zamzam lima shiri walau zamzam niyyar da ka sha don shi Allah zai baka shin hadisin ya inganta ne sai sufiyan ibn uyayna ya ce eh hadisin ya inganta sai wani mutum ya ce to amma akarman kalla ina zuwa sai mutum ya fita ya jefa guga a zamzam lokacin rijiya ce sai ya ja ruwa sai ya sha ya koshi sai ya shigo ya ce akrama kalla na sha zanzan da niyyar ka bani hadisi 100 kuma in rage kuma ya ba su hadisi 100 kuma take ya haddace hadisi 100 kun ga zanzan niyyar da aka sha don shi wannan ibnu hajar ya kawo al-imam ibnu khuzaima an tambaye sa min aina utital ilma ta ina ka samu ilimi ne sai ya ce annabi ya ce ma'u zamzam lima shuriba lahu zamzam niyyar da ka sha don shi Allah zai baka wa inni lamma sharibtu sa'altu Allah ilman nafi'a ya ce ni ibnu khuzaima lokacin da na tashi shan zamzam na roki Allah Allah ya bani ilimi mai amfani dubi siyaru alamin nubala ibnu hajar al-asqalani ya ce ya shahara imam shafi'i ya ce na taba fita farauta
inji Imam Shafi'i sharibtu ma azamzam li salatin na sha zamzam don niyya uku me yawa ki zan ki rubuta tambaya ce malam ana iya shan zamzam sama da niyya ɗaya ne eh ana iya zaki ki sha zamzam da niyyar Allah ya baki arziki ya baki ilimi an gane ko ya buda wa mai gidanki yayi kaza ana iya shan shi da niyya da yawa Imam Shafi'i yace na sha zamzam sau ɗaya da niyya uku yace na farko lirami don sana'ata shi ma harbi ne bana in naje harbi seti na ya tsaya daidai sai yace na biyu kuma don na biyu don ilimi sai yace na uku kuma don in shiga aljanna yace to tunda na sha zamzam yace a duk lokacin da na tafi farauta in na fita ba sa'a kuna ji ba me ba sa'a shine in na harba kibiya goma ko mashi goma shine in kashe barewa da dabbobi guda tara ɗaya ne nake mishi amma in ba haka ba in ya harba goma zai kashe goma ilimi kuma ya yi duk duniya ba wanda ya kai shi a lokacinsa ya ce aljannan kuma ban mutu ba tukuna to mai yiwa ma yanzu yana cikin aljanna tunda ma uzamzan lima shuri ba lau kun fahimci wannan ya ce aljanna kuma wa arju husula zalika ina fatan faruwar haka domin littafin aljawharul munazzam shafi na 44 zuwa da 5 Imam Turmuzi ku ji mai littafin sunanin Turmuzi kuna ji ina so in nuna muku duk abinda ka sha zamzan da niyyar shi in alkhairi ne Allah zai baka Imam Turmuzi yana da babansa baban Imam Turmuzi Imam Turmuzi ya ce babana ya bani labari baban Imam Turmuzi baban Imam Turmuzi ya je hajji sai ranne ya dawafi a Kaaba yana cikin dawafi da daddare irin rabin dare yau ka ce shabin dare sai fitsari ya fara damun shi kuna ji da fitsari ya fara damun shi lokacin Kaaba ba kamar yanzu ba don yanzu ai akwai hasken lantarki dare da rana da haske ɗaya ne yanzu to wancan lokacin Makka ba lantarki ba electronics sai dai in mahajjata sun zo ai gaji mai a ci balbal ya kunna to shabin dare kowa ya kwanta sai fitsari ya dame shi kuma ranan ba wata akwai duhu in ya ce zai je fitsari zai taka mahajjata suna barci don lokacin ba a kama hotel a wuri ke kwana ya ce ya rasa ya zai fitsari kamar zai fito sai tana da hadisin da annabi ya ce ma'u zamzam lima shuri ba lau zamzan niyyar da ka sha don shi to dama akwai zamzan din dab da jikin Kaaba da yanzu ko wajen Safa da Marwa kun ga tasirin zamzan kenan tasirin zamzan wannan bayanin dubi tafsirin Imam al-Qurtubi al-Hakim an-Naisaburi Abu Abdullah yace sharibtu ma az-zamzam wa sa'altu Allah an yarzuqani husnat tasnif yace na sha zamzam da niyyar na roki Allah ya azurta ni kyakkyawar wallafe wallafen littattafai ko ita wallafawa ibnu asakir yace cikin littattafansa wai cikin littattafan al-hakim an-nasaburi inji ibnu asakir wanda ya zagaya duniya ya kai littattafai 1500 mujalladai 1500 wanda ya shahara an gane ko a ya rubuta su al-mustadrak ala sahihaini su tarihun naisaburi su ulumul hadith su al-madkhal su al-iklil da sauransu wayannan bayanan domin bayanatul muallifin abu abdullahi al-hakim an-naisaburi abu abdullahi ابن القيم الجوزية أشكل التابع الداء والدواء
وقد جربت انا وغيري من الاستشفاء بماء زمزم امورا عجيبه انجي ابن القيم ني da dalibaina da yan uwana muyi amfani da zamzam a cikin al'amura masu ban al'ajabi wastashfaitu bihi min iddati amrad yace likitoci dewa marasa lafiya dewa wanda cututtukan su ya gagari magani yace na sa su sun sha zamzam sun warke fa barra suka warke bi iznillah da iznin Allah سنة كويتة وشاهد ما يتغذى به الأيام ذوات الأدب قريبا من نصف شهر أو أكثر ولا يجد جوعا يتي سرع يدى ويندى أقوى أن سكت وكي زمزم ما أبنشنس ساتي بيوبس كتوبا زمزم سكي شاه وسرع يدى ذاو قوي متنى زيز وحجي قزرين سياق آري زي ساتي بيو يزمزم يكي شاه ينا أوافي ينا كذا أما دك أرفينسا akwai wanda da ya kamace zai iya kwana 40 da haka kuma wa kan lahu qutu yajmi bi ahlihi wa yasumu yadufu miraran har ma mahajjata sun shaida mutum yana iya shan zamzam da niyyar in yana da matsala na sha'awa a Allah ya ba su sauki ko cuta na basu Allah ya yaye mishi ko mutum zai iya sha asahur da niyyar Allah ya dauke masa ishi zai samu saukin azumi ko zai ta dawafi ba zai gaji ba al-hafiz as-sakhawi cikin tarjamatul imam al-jazari yace imam al-jazari ai yanzu ba kun sani sau da tare wasu na zuwa aiki haji bata aifu ba bai aifu da matarsa ba sai aje aiki haji ko ayi addu'a a samu ai zamzam da aka sha ne امام السخاوي cikin tarjuma ta imam ibn jazari imam السخاوي yace baba shi al imam ibn jazari baban sa dan kasuwa ne baban sa yayi aure shekara 40 da auren baban ba ko bari ba ya gidansa ba fa hajja ibn jazari sai yace sai baba na yaje haji wa shariba ma azamza ya sha ruwan zamzam biniyata an yarzuqahu Allah waladan aliman dan niyyar Allah ya ba sa da malami yana dawa sai matarsa ta yi ciki to shine aka haifa masa Imam Ibn Jazari bayan sallar tarawih a watan Ramadan hijira shekara lokacin 751 bayan isha hijira 751 yanzu muna 1444 an ce 751 ka cire shekara 693 da ya wuce wannan bayanin domin littafin Al-Dawu'ul Lami Dr. Fahd Al-Asimi yake cewa wani dan uwa ya bani labari yayi rashin lafiya a arewacin Saudiya arewacin Saudiya أنه أصيب بالتليف الكبد قودة سيالالج هنتا نكو قودة يالالج وأكد الأطباء صعوبة علاجي لكتو جيسو كرفا فامسا كي وركي ورسا فا دويا بذيوبا دمي يارغا يالالج ياوشي متاكين دزاچي شرا يورش فودع أهله سيم تريوا دنجن سبان قانا لقى أهله جن سعودية إبي كاين سيتشي زيو كوما حرم ينكا أبدا زما يموت أجن أو إنكيش أجن أصلا تيش أحرم ينا زوا وصار يشرب من زمزم سيزن توباش دروان شا سيزمزم ينا شاد نير الله يوالكدش wayar kuma yana addu'a waya tasaddaq yana sadaka da annabi yace dawo mardakum bis sadaqa ku yi treating din marasa lafiyar ku da sadaka fa ba'da muddatin wallahi wani lokaci an bata lahu lahu kabidan jadida wancan ta lalace Allah ya tsira masa sabo ya zo ya rayu wannan
sai na gaba ibn al-qayyim al-jawzi yayi magana mai fadi akaka azadul ma'ad akwai tabbaiwar Allah ana kiranta layla al-hulwi babbar malama ce ta shahara a duniya wajen wa'azi layla al-hulwi ita ta rubuta wani littafi mai suna falatan sallaha kar ka manta da Allah malama layla ta shahara a duniya falarabiya ce malama layla falaqad asaba hadhihi almar'a as-sirtan bi thadiyya ta kamu da kansar mama harbin jini ko ya shafi kirjinta tana bin asibitoci ana wankewa ana treating abun yazo ya kai matsayin da a'jaz al-adiba fil alam likitoci a manyan kasashen duniya ta zagaya ta yi Saudiya ta yi Kuwait ta je kasashe na Turai an ce wannan ciwon ta ba zai warke ba an gane ko fataja har ila la sai ta fuskanto Allah ta dawo maka wa atakafat bi baiti ta shiga itikafi kawai aka abu wa akhadhat tulazimu zamzam sai ta fara lazimtar zamzam ruwan shanta zamzam Allah ka tafiyar mu cutar nan don zamzam wallahi ba dade ba sai ta warke ras kamar ba ta yi ba ta gode wa Allah da ta zo asibitocin da ake duba ta a Saudiya sai da suka rantse ba ita ba ce da ai wancan mai faɗi nan ta daidai da mutuwa ta ce wallahi ita ce to ɗan uwa ga mu nan muna da garaba sannan muka tsaya muna wahala ga zamzam a roba zamzam wa lita na sayen shi be farko azumi na 3000 ne ko nawa lita guda akwai lokacin da muka tafi umara ne da wani yana anguwa sarki limamin wani masallaci sunansa Malam Hassan kafarsa yana yawan masa ciwo yana fama da wannan tun a nan Najeriya muka je abu ya dame shi to na sha cewa ya sha zamzam ya sha amma bai bar shi ba sai da ya ga mai ce ya kamata fa mu nema masa chemis ko asibiti ne ya karbi magani muka zo a cikin masu tsaron harami ta tambayi wani jami'in tsaro kama shi ba larabe in baka san sunan shi ba ka zo kawai ka ce ya Muhammad ko ya Ahmad ka gama yadda ka je Maiduguri bana in ka ce ya Muhammad kawai duk jami'in tsaron ka gansa ya Muhammad ya Ahmad sai amsa sai na ce ina ne ake ina za mu samu saidali a gidan magani haka to dama su ƙa'idarsu ne in ka tambayi asibiti za su baka shawara biyu sai ya ce min in sha'a falyashrab min zamzam fa innahu shafa'un li kulli da'i in ya so ya sha zamzam magani ko in cuta in kuma bai yi mishi ba sai ya kwatanta mana kemis sai na ce masa ya sha bai samu sauki ba sai ya ce a'a sai ya farkar da ni wani abu ya ce ai ya sha ne yana ishi shi zanzan in ka sha kana ishi magani ishin zai yi ko kin sa wani niyya ba zai yi amfani to in ka je can dama akwai da yawa sai ka sha na ishi ka koshi sai ka sake ɗiban wanda za ka sha don bukata amma ya Najeriya babu yawa ba zai kashe maka ishi ba ki ɗebi ruwan ki daren da ko farin ki ko biyo wajen ki cika cikin ki to yanzu ba kya jin ishi ko sai ki sha shi da niyyar sai ce innahu yashrabu ala shaba wallahi na ce gaskiya ne da muka dawo sai na ce masa ya sha kofi hudu don kofin su kanana ne sai ce ya daina ishi sai na ce to ya sha yanzu da niyyar ciwon kafa nan sai ya sha bai sake yi ba yanzu ya yi shekaru an gane ko saboda haka zamzam niyyar da mutum ya sha don shi Allah zai ba shi nukta na goma na ƙarshe shi ne rufewa zamzam
yana da falala da albarka amma shi kuma shi ma kamar kowane ruwa ne ana iya wanka da shi ana iya fitsari ayi tsarki da shi ana iya bayan gida ayi tsarki da shi amma ga wanda suke da shi a wadaci an gane ku sannan ba sai laluran nan da muka fada ba duk lalurai ana iya shan zamzam da niyyar Allah ya yaye wannan lalurar ruwa ne mai albarka duniya makiya sun yi ta yunkurin toshe wannan ruwan wanda yanzu su toshe wani lokaci Allah ya fito da shi yadda yazo a cikin littafi bi da khata'i arabiyin zamzam na doktor musfir ibn ali al-qahtani malami al-islam dirasat al-islamiyya wal arabiyya ma'ana yana faculty na arabic and islamic studies a jami'atu malik fahd lil petrol wal ma'adin a jami'ar da ake kira jami'ar sarki fahad wanda wannan jami'ar akwai faculty na yadda ake sarrafa man fetur da fidda ma'adinai daga cikin ƙasa ya wallafa littafi yace ibn jawzi ya kawo wata abin da ya faru shekarun baya can an taba zuwa aikin haji a zamanin ibn jawzi majata suna dawafi suna diba zamzam kawai sai wani ba kauye ya tsaya yazo ya tsaya ba kirijin zamzam yau yayi fitsari kawai a cikin zamzam mutane na gani mutane majata suka fara bashi kashi suna lakada shi da kyar jami'an tsaro suka karbe shi aka yasa gaban gwamnatin makka me yasa kai haka Allah ya munana ka sai ce sai ba kauye ce eh nayi ne don mutane su sani duniya ta san tarihi na a ce wani ya yi fitsari a zanzu ta yi zuka shi muna karanta tarihinsu amma tarihin tsiya ne a yi saboda haka kin ji bayani a kan zamzam duk matsalar da yake damun ki je ki nemi zamzam babbance in kin je wajen masu zamzam ne ki ce na ji karatu ne a kan zamzam sai su ƙara garin gami sai su ƙara kuɗin saboda haka zamzam yana magani kuma amfanin karatu abin da yake jirin ki je ki aiki da shi sai ki amfana da shi don na san ba za a rasa ba kina da kwantar rashin lafiya a nan za mu tsaya insha Allah ta'ala abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu ladansa kuskure ko tuntuma insha Allah ya fi mana na bar tambaya na jiya na ɗauko na yau ɗin ma zan duba ne wanda yake alaƙa da lecture shi zan amsa don mai yiwuwa wata tana da ishirwan wani tambaya a kai in ya so wanda baya alaƙa da wani sai mu haɗa su gobe sai mu yi su wannan fassarar suna ne ka ƙara shi a kan wannan da wannan ka duba ya akwai mai alaƙa da zanzan ka bani yawwa kun ga tambaya ko malam tambaya na shi ne idan an je makka da zanzan ne ake wanka ko akwai wani ruwa bayan shi to ga wannan tambaya yana alaƙa da wannan ba bai kamata ya zama gobe ba sai ya bi lecture idan aka je Saudiya ai a hotel ake ruwan hotel ko ba hada shi da zamzam ba shi galibi ruwan hotel ma ba damu da sha ba dan na za yake ba ruwa ne aboke za ki ɗaya baki je wanka ba ruwa ne a famfo da sauransu haka nan a haramin akwai ban ɗaki da sauransu da ba su bane su zamzam da za a gan su don ba wai inda famfon su yake za ka yake ba ana ɗura su ne a gora za a ga hoton su yana kallo kamar abin na plus na wanda ake tallan kankara da shi na makka da na madina ɗayan na madina kamar milik kala kamar brown in ban manta ba na makka kalansa daban na madina kalansa daban in kin zo fa duk inda kika zo za ki riga ganin sa gudu ɗayan a rubuta miki cool barit mai sanyi an yi miki komai a firiji zanzan aka aje miki ɗayan kuma
zaiga mai dimi-dimi dan ko normal ko ina ga zaigan su ajere yana karewa maita ta suna daukewa suna kawo wani sai je ta tsiyaya ya cika goran sa da shi wani ma zai dauka yana ta karanta qur'ani yana da wafi da shi sai zo shi oh wannan ko take cewa yawa shi karka hada shi wannan mun fasara a fasara mata da addu'ar min kulli da'in wato allahumma inni as'aluka imanan kamila ya allah ina roƙonka imani cikakke wa ilma nafi'a da ilimi mai amfani wa shafa'a min kulli da'in da warkewa ko waraka daga dukkan cuta kalmar kulli da'in dukkan cuta aje wannan ana wannan tana bara addu'a Allah ya jarabe ta da rashin haihuwa muna addu'a Allah baki da na gari ko haifuwa na gari sai ke baki jarraba zanzan din in kuma sihiri ne akwai babinsa musamman cikin Salimul Batta wanda wahid Abdulsalam Bali ya tattauna a kan matsaloli na laluran haihuwa akwai wa'inda muka aza su a kai ko sun samu haihuwar da iko Allah shin a wani tasha ne ake kama tafsirin mata wannan kuwa ta baiwar Allah ta tura gaskiyar magana ba a sa tafsirin ku don an ajiye ne ya samu mai daukar nauyi sai a ji a sa don wanda ake sawa duka na maza ne na nan da na unguwar mu Jigwal kuma mantuwan da ma muka yi na Jigwal din mace ce ta biya Dr. Salma Anas Kolo da shi za mu ba mata ku to ya cikin ku akwai mai niyya sai ta dau nauyi sai a sa sai a gaya muku lokacin to mata suna yin Facebook ne mara tashi mana da suka na magana ne to shi kenan wayannan tambayoyin ba su alaka da zanzo saboda ka za su bi lecture mu gobe akwai taimako da ake tarawa don yi wa marayu kayan sallah mata suna ta kawo sunan marayu amma har yanzu ba fara samun kuɗi sosai ba saboda haka ina ɗayan hizba mata a zagaya yanzu musamman na tara taimakon marayu ishfa'u tu'jaru ku yi ceto za a ba ku lada ana neman taimakon kuɗi ɗan kunne takalmi duk abin da Allah ya sauke wanda ɗan adam yake amfani da shi saboda haka ɗayan hizba mata za ku ƙara tsayawa a bakin ƙofa ya tashi fita kowa ta sake ba da taimako kafin ta fita Allah ya muku albarka annabi ya ce ana wa kafil latimi fil jannati ka hatani ni da wanda yake tattalar maraya a aljanna kamar haka muke kina wuri daya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a aljanna ko bai za mu yi wani lecture shi ma lecture wani zikiri ne guda ɗaya kuma gajere kuma kowa ya iya kuma yana maganin komai shi ma insha Allah ta'ala shi da lecture kuma za mu yi ƙoƙari mu fara da wuri yadda muka fara na yau da wuri saboda haka saƙon da kika ji ke aiki da shi kuma in kin sanar da wacce bata sani ba ita ma ke ma za ki samu ladanta
sai mai akwai wacce aka ce ta musulunta akwai akwai wacce ta musulunta ana son yan uwa su ganta dan duk inda suka hadu ya zanto sun ga yar uwar su a riga an bata kalmar shahada ta musulunta to in ta yi nisa ko gobe mun zo lacca sai ta zauna a layin gaba sai mu kaddamar da ita wa mutane اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا باركا وعلما واسعا باركا وشفاء من كل داء اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واغفر لنا واحفظ أئمتنا وولاة أمرنا يا الله ga uwayen mu mata a cikin masallaci da kannen da yayyun mata ga suna a masallaci da mu ma maza da muke nan da wasu suna waje a varanda da kuma wayanda suke bibiyar mu a online ya Allah ka san bukatar kowa ka biya wa kowa bukatar sana alkhairi ya Allah ka biya wa kowace baiwar Allah bukatunta na alkhairi game da aurenta game da iyayenta game da mai gidanta game da iyayenta duk bukatu na alkhairi Allah ka biya musu sharri kuma Allah ka raba su da shi duniya da lahira marasa lafiya wanda ya kai ga kwanciya a asibiti Allah ka ba su lafiya wayanda suke yawo da cutar a jikin su Allah ka ba su lafiya wayanda suke fama da kuncin rayuwa rashin abinci rashin abun hannu ya Allah tattalin arzikin a hannunka yake ya Allah ka ba su daga falalarka mai albarka ya Allah ka kara mana imani ka kara mana gaskiya da hakuri ya Allah wayanda suke bukatar haihuwa ka ba su mai albarka wayanda suka haifa ka sa musu albarka ciki wayanda ƴaƴan su suna neman aiki soja ne aikin dan sanda ne jari ne ya Allah ka ba su kuma ka sa ya zame musu alkhairi da albarka bi barakatil qur'anil azim يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم تقبل منا انك انت السميع الدعاء سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين دعوه تا مسلمتا دين سيكي زوكي تسيا نكي جويا